yan shok ya ɓaro aiki ko ya ce usul ɗinmu da 'yan ɗariƙa ɗaya ne amma mun rabu a furo. Menene usul? In an ce usul ƙur'aninmu ɗaya ne ko amma mun bambanta a fassara. Su yattabi'una ma tashabaha qulubuhum, ko ba haka bane? Ba haka ƙur'ani ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, me suke yi? Fa yattabi'una ma tashabaha ibtigha alfitnati kenan wa ibtigha ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah. Amma warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Wa aslan usul din mu shine Qur'ani, mun yadda, sun yadda da Bukhari da Muslim, amma wajen ta'wilin al'amura anan aka sha bamban. Wannan abin da Yongshek ya faɗa, 'yan gyararrakin da yake ciki daban ne, amma wancan da yake ya riƙa Tijjaniya kaga ai ya gaya masa kai baka san abubuwa ba, young ne kai, you are young. Har yanzu ba a saka kayi azkar ba a baka tarbiyya ba tukunna, ka zo kana ɓaro wa manya aiki. Kaga ya ce da izala da Tijjaniya kwata-kwata ba ɗaya bane. Wannan ni ma fa ina tare da mutumin ba ɗaya bane. Izalatul bid'a wa iqamatu sunna. Tijjaniya fa bid'a ake tabbatarwa, maulidi bid'a ne, ko ba ka bane ba? Wannan wazifar da ake bid'a ne, annabi bai yi ba. Tsakani da Allah da bambanci. Sunna sallu kama ra'aytumuni usalli ne. Hajji khuzu anni manasikakum, ati'u Allah wa ati'u rasul, ko ba ka Allah ce ba? In tuti'uhu tahtadu, ko ba ka bane ba? Ahlus sunna mudubin su mutum ɗaya ne tallin tal, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a ɗariƙa bayan annabi akwai wani ma kuma ana ba shi priority a wajen wasu sama da annabin. Wasu ma suna ganin annabin da kansa sai ya zo ya bi wannan nasu. To anan ne fa rigimar take. Ɗaya ne ko ba ɗaya bane? Ba ɗaya bane ba wallahi. Sai dai shi wannan da yake cewa wanne ne daidai wanne ne ba daidai ba, inda ya shiririta, namun da kake korewa fa shine mai tsarki, shine mai tsafta, wanda baka son bin. Duk duniya kowa ya ittifaki akan wa za a bi shi kadai, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai Qur'ani akan haka, akwai hadisai akan haka, ko ba ka bane ba? Wa za a bi? Annabi Muhammad. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim, bayan annabuwa Allah ya turo akwai kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man qila wa man ya'ba ya rasulullah, sai ce me man ata'ani dakhala aljanna wa man asani, ya faɗi sunan wani? To ko wa'anda annabin ya bada umarni abu babu sunan shi wannan. Alaikum bi sunnati wa sunnatu madha khulafa ar-rashidin, sunewa Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu an. Guda nawa kenan? 4. Sayyidina Abubakar mahaifin Nana Aisha, sayyidina Umar mahaifin wa? Nana Hafsa, matar wa? Matar Annabi. Nana Aisha yar sayyidina Abubakar, matar Annabi. Sayyidina Umar baban Nana Hafsa, matar wa? Matar Annabi. Sai sayyidina mai Uthman, sayyidina Usman shi ma surikin Annabi ne. Zunnurain ya auri Ummu Kulthum, ya auri Ruqayya. Duk ƴaƴan waye? ƴaƴan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyidina Ali ya auri Fatima. To kaga wa'annan sune khulafa ar-rashidin. To kaga ba a ce abu babanka ba, ni ma ba a ce abu babana ba, ba a ce abu shehinka ba, ni ma ba a ce abu shehina ba. To sai mu hada da shehinka da shehina mu gwamutsa mu ce duk ba a ce abi su ba. Wa aka ce abi? To in dai ba dan tsiya ba wanda zai ki bin manzon Allah. Ashe da za ku da mu bi annabi zalla, annabi sak, yanzu usul ɗinmu ya zama ɗaya ko bai zama ɗaya ba? Mu fassara Qur'ani irin yadda sahabbai suka fassara, usul ɗinmu ya zama ɗaya ko bai zama ɗaya ba? Ya zama ɗaya. A babin kara ne ma mu ma za mu yadda cewa usul ɗinku da namu ɗaya ne, amma ai babin usul ɗin kuke yi ba, wasunku ne suke kamanta bin usul ɗin. Da haka aka zo aka ci mutuncin yaro, aka kaskantar da yaro, yana ta cewa maulana radiyallahu anhu, kai ka ajje maulana ɗin nan, maulanka shine Allah, Allahu waliyul ladina amanu, ko ba ka bane ba?